igiyar so da ta daura rigimar wanda ta shafa rigima ga kuma so'iza ba ta bari ba. igiyar so da ta daura rigimar wanda ta shafa rigima ga kuma so'iza ba ta bari ba. Da ta daura wanda ta shafa ita kimiyya wata aba ce wacce take mai zurfin gaske, ba kowane mutum ne yake da ilimin kimiyya ba, sai 'yan kaɗan daga cikin mutane. Shi wannan saurayi sunansa Sagir, matashi ne mai matukar basira, masanin kimiyya, sannan ƙwararre ne a ɓangaren zane. Matsalarsa guda ɗaya ce, zafin kai. igiyar so da ta daura rigimar wanda ta shafa rigima ga kuma so'iza ba ta bari ba. Da ta daura wanda ta shafa. Ki haƙuri na ɓata miki lokaci ko? Ba damuwa. Wallahi na ɗan biya wani waje ne shi yasa. Da fatan ka yi min zane na. Wallahi ban samu lokaci na yi ba. Amma a tunani na jiya muka yi da kai zaka min zanen nan ko? Zanen naki ne ba zan iya zana shi ba. Kamar ya kuɗin da na baka ne ba su yi maka ba? Ba haka ba ne. To menene? Kayan da kika sa a jikin hoton ne ya kakkama jikinki. Babu kaya a jikina ne? Ina ruwanka da kayana? Abin da yasa nake gaya miki haka, gani nake kamar idan na ƙara zana ki kamar na aikata zunubi. Me damu ka da kamawa da suka yi min? Kai dai kawai aiki na kawo maka kai min aiki na, biyan ka zan yi ba kyauta zaka mun ba. Kin ga Hajiya, ni kuɗin da nake nema ina so in same shi ne ta hanyar halal ba ta hanyar haram ba. Shi yasa na gaya miki ba zan iya zana ba. Kaga malam dalla karkare na min hankali. Kada ki rena min hankali mana. Ni kaɗai ne mai zane? Ai ba ni kaɗai ne mai zane ba, sai ki karɓi kayan ki sai ki kai wani watakila zai iya zana miki. Ni dai na ce ni ba zan iya zana miki ba. Dalla malami idan ba za ka mun ba kawai ka bani hotona. Ke ki saurara mana. Ba haka na zo yi ba, babu wanda zai zo wajen sana'a ta ya raina min hankali. Akan me za ka zauna kuma na kawo maka abu ka bata min lokaci, kai baka yi min ba, kai baka bani na ba wani yayi min ba. Akan me? Ina na go hotonki. Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi. Ka goge? To me zan yi da shi? Zan tsaya ina kallon ki ne? Tashin hankali. Ka san ko inda nake ji da hoton nan? Shi kadai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona? Akan ba zan iya aikin ba, shi yasa ne miki haka. Ka gaggauta nemo min hotona duk inda zaka nemo min, idan ba haka ba sai na ja maka bala'in da sai kai da ka sani zuwa duniya akan wannan hoton. Aikin banza aikin wafi. A haka zaka kare, ba za ka taba ci gaba ba. Me yasa ba za ki turo hoto na mutunci ba, sai wanda ba na mutunci ba? Mu ba mu haka, ko ba ma aikata aikin haramci. igiyar soyin ta yi ɗaure ba. Amma da ba shi da wannan matsalar da ya cika dukkan wata baiwa da ake so a gani a gurin matashi kamar sa. Safiya yarinya matashiya, yar gata kuma mai neman ilimi, gata da kuruciya ga kuma kyau da Allah ya zuba mata. Tana matukar jin maganar mahaifiyarta, sai dai amma tana da matsaloli guda biyu.
matsala ta farko ba ta iya gane karatu sosai, sannan kuma matsala ta biyu tana da saurin fushi. Me yasa bana fahimtar komai a littafin nan? Me yasa haka? Igiyar so kauna ce ke ɗaurawa. Igiyar so da ta ɗaura, rigimar wanda ta shafa, rigima ga kuma so iza ba ta bari ba. Da ta ɗaura wanda ta shafa, Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranki ya daɗe, ni ne wanda kika ce a bawa nan baki domin ya kira ki. Ni kuma? Waye kai? Sunana Sagir mai Kai, kashe waya. Ni za ka raina hankali? Wato kun saba haɗa namba ku kira domin neman dace ko? To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci. Banza sha ba gidaje. To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci. Banza sha ba gidaje. To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci. Banza sha ba gidaje. Wai kai wani irin mutum ne? Ka bani lamba ka ce na kira wata zan yi mata aiki, ashe lamba wata ita tasha ka bani? Kamar ya ban gane ba. Na kira ta to ta gaya min magana mara daɗi. Kuma ka gaya mata kai ne mai zani? To ina ma ta bari ne mata bayani, ta nemin hauka. Amma anya ko ita ce, matan nan bar kanta ta bada nan ba ta ce in ka zo ka kira ta. To na kira amma dai ka ji abin da ta gaya min. Kaga anya ka sa lambar nan mu gani. Ka sa ta daidai kuwa ba ni na wai taka. Ai baka sa daidai ba. Karshe 57 ne kai kuma ka je ka sa 47. To laifinka ne, ba daidai ka bani ba. Ba laifi na bane ba, laifin ka ne saboda kana gaggawa kana so ka so ka kira. Ka gane? Ka gyara kawai ka kira ta. Ina ma zan ga yarinyan nan, wallahi da sai na ci mata mutunci. Wai haddace mun shashasha? Kaga malam, ka yi hakuri ka san sharrin yaran zamani. Yanzu abin da nake so da kai shine ka gyara lamba ka kira ta kawai. Igiyar soyin ta yi ɗauri ba mai kuncewa. Assalamu alaikum. Ɗazu na kira wannan layin bisa kuskure. Amma kin gaya min magana mara daɗi ba tare da kin san ko waye ni ba. Idan rai ya kinta ta sai a haɗewa. Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce. Ha, kai me haka? Wawuya jaka. Duk yadda aka yi, iyayenki ba su baki tarbiyya ba. Igiyar so ƙauna ba ta tsinkawa. Igiyar so gaba ba ta tsinkawa.
igiyar so kauna ce ke ɗaurawa igiyar so da ta ɗaura